Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na koya kullum ABB Gombe. Mun kawo muku wannan shahararren labarin na soyayya mai zuciya duk wani masu kai har ma da wanda baya so. In ya ji wannan sun ya zuciyarsa ta girgiza. Labarin Habib da Maryam. Mu dai bukatun mu shine ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa domin samun duk wani sabbin labarai da zamu daura muku a cikin YouTube channel namu da suna IPP Gombe TV. Na gode, ku yi sauraro lafiya domin ku tabbatar mana ko kuma ku gaya mana cewa waye ne abin tausayi a cikin wa'annan masu. Labarin Habib da Maryam Fatuwa tare da ni IPP Gombe. Mu yi sauraro lafiya. Inda akwai wani saurayi mai suna Habib, yaron tuwa da fara kyawun hali. Ya taso ne a cikin mahalinsa masu rufin asiri. Habib makaniki da aikin yake taimakawa iyayensa suna rufawa juna asiri. A gefe guda kuma akwai wata yarinya mai suna Maryam. Kyakkyawa ce son kowa. Yayin da Habib yake mutuwansa, Maryam ta kasance ne makotansa Habib. Habib ya kamu da santa ne tun tana karamar yarinya. A kodayaushe suna tare, yana kyautata mata sosai. Yana aiki tukuru don ganin ya kyautata mata. Yakan raka ta makaranta, yana kuma taimaka mata sosai a harkan karatun. Hakan ya kammala secondary school, sai dai iyayenta ba su da halin ci gaba da karatunta. Hakan ya sa ta shiga damuwa sosai. Ganin haka ya sa Habib da kara darewa. Yana aiki ba da rara har ya zama ya samu kuɗin da ya sama mata admission. Maryam ta yi farin ciki mara misaltuwa a rana. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zama 'yar jami'a. Rashin sani ya fi dare duhu. Ashe hakan shi ne harin damuwar su. Mu haɗu a kashi na biyu domin jin sauran labarin. Shin Habib yana auren Maryam ko kuma baya aurenta? Ku yi mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa domin samun dukkanin wannan labarin dakin-daki a cikin YouTube channel namu mai suna IBB Gombe. Mun gode.